aiki zaki fara, babu wani kuma a kuɗin da zaki fitar na waɗansu sun abin nan sun gulla ko makamantan hakan nan, wanda a gaskiyar lamari ana samun matsaloli so da yawa a wannan ɓangaren in. To ashe kenan da farko shi yasa na so Hajiya Asma'u Usman ta kasance tana nan tunda tana daga cikin jagorori na iyayen zamani masu kawo 'yan aiki nan garin in. Shi yasa na so sosai wallahi a ce tana nan aka fara. Shi yasa muka jingirta ba mu fara da sauri ba wannan shiri namu. Yanzu abin da yake akwai, ya kamata da jigacen Najeriya ya ji tsoron Allah. Mai sana'an daga can nemo shiga kutsawa cikin ƙauyuka, kuɗin shi yake amfani da shi haka ne, babu shakka. To ya ji tsoron Allah a sana'ar shi, ya shina idan ya fice gona da iri, riba ke shiga cikinta, kuma ya san matsayin riba a addinin musulunci. Wannan kenan. Ita kuma duk wata hajiyar zamani ko kuma uwar jirgi ko uban jirgi a wannan garin in da zai ɗauki ɗan aiki, shi ma ya sa tsoron Allah a cikin sana'ar shi, ya san cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya hana zalunci, kuma ya sanya zalunci ta zanto haramun a tsakanin mutane. Shi yasa yace a cikin hadisul qudusi, ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi, ya ku bayina na haranta zalunci a karan kaina, waj'altuhu bainakum muharraman, domin hakan nan na sanya shi ya zanto abin haramci a gare ku ku bayi. Shi yace fala tazalamu, umurni Allah ya bayar, dan hakan nan kada ku yi zalunci. To kadiba ka gani duk wani abin da zaka yi kasabin shi, zaka taskanta shi ta hanyar zalunci, haramun kake ci. Allah ba zai sanya masa albarka ba, annabi ya ce barakallahu fi. Allah ba zai sanya masa albarka ba. To dole ne shi ka fara saka tsoron Allah a sana'anka, sa'annan kuma Allah zai sanya maka albarka a ciki, kuma zaka guji, ta nan ne zai zamana ka guji cin haramu, ko kuma baka fada a cikin riba ba ko ribau ba. Me zai saka ka gane hakan nan? Hadisi ya tabbata daga gurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yake cewa inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Shi Allah tabaraka wa ta'ala tsarkakeke ne, dan hakan nan bai bukatan wani aiki in ba tsarkakeke ba. Ashe kenan idan ka je ka ciyar da iyalinka da wannan kuɗin in kai daga can Najeriya da kai damfara, baka gaya musu gaskiya ba, ka ci haramun, ka ciyar da haramun. Hajje mai ɗaukan 'yan aiki daga nan garin, idan kika ɗauki 'yar aiki ba tare da kin gaya mata gaskiya ba, da ta iso aka yi mata wani daɗin kuɗi ko makamancin hakan nan, to ta gane cewa in ta yi amfani da wannan kuɗin ta sarrafa shi gurin cinta ko gurin tallafa ma iyayenta ko gurin wani abu na addini, ta ce haramun. Abu Zainab madalla, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya amsa addu'a, ta fahimci cewa ta yi zalunci, ta ci haramun. To shi yasa Allah ce inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Allah tsarkakakke ne, baya karfashe tsarkakakken aiki. Shi a hadisi annabi yake cewa inna Allah amara almu'minina bima amara bihi almursalin. Kuma shi Allah ya umurci mu'minai, kaga Allah ya umurci mu'minai bima amara bihi almursalin, da irin abin da ya umurci annabawan shi, da shi ya umurci manzanan shi, ya umurci mu'minai. Shi ya karanta, annabi ya karanta faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Kunga yace ya ku manzannai, ku ci na daga daɗaɗa. Kenan ka ci abin da ba daɗaɗa ba ta hanyar haramun, ka shiga uku da Allah tabaraka wa ta'ala, kuma zaka saka kanka ko ka riga ka saka kanka a cikin matsala. Shi yace ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Ku ci na daga daɗaɗa, aikin guminku halar ɗinku, wanda babu haram a ciki, wanda babu riba a ciki, wa'malu salihan. Yace kuma ku yi aiki mai kyau, ku yi aiki nagari. Wannan hadisi na da muhimmanci, ku saurari ci gaban hadisi. Mai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, thumma dhakara rajula, shi aka ambaci wani mutum, yutilu safara,
yana mai tsawon tafiya, abinci ta yanke masa, guziri ta yanke masa, kuɗi ta yanke masa, bai da wata mafita ga Allah, ya muddu ya daihi ila sama. A wannan gurin ya rasa mafita, ya daga hannun shi zuwa sama, yana ya Rab, ya Rab. Tunda bai da mafita yana neman mafita yanzu yana ya Allah, ya Allah. Annabi ya ce wa mat'amuhu haramun, abincin da yake cin haramun ne, wa mashrabuhu haramun, abin da yake sha da kuɗin riba ko haramun ko na zalunci yake ci, wa malbasuhu haramun, tufan da yake sakawa a jikin shi da kuɗin haramun, kuɗin riba, kuɗin zalunci yake ci, wa guzziya bil harami, sauran guzirin gidan shi da yake da shi ta hanyar haramun ne. Fa anna yustajabu lahu, ta ina Allah zai amsa masa addu'ansa, ta yaya zai yi addu'a a amsa masa? To, domin gudan ire-iren waɗannan abubuwa, jefa kanka a cikin halaka, Annabi sallallahu Alaihi wasallam yake cewa, ai, kullu gardin jarra manfa'an fa huwa riba. Duk da cewa Albani ya raunana wannan hadisi, malamai sun ɗauki wannan hadisi in gurin kafa hukunci na shari'a. Ai ma'ana dukkan wani bashi ko wani abin da za ku yi, wani abin da zai amfanu, za ka samu amfani a ƙarƙashin haka zai ƙaru, Annabi ya ce riba ne. Alal misali, masu yin adashi. Duk macen da take adashi, ana zuba kaza a ƙarƙashin hakan nan ta ƙara, alal misali, ana adashin 20,000, a ƙarƙashin hakan nan ta ƙara duk wani mai adashi zai ɗora kobo a kai ko 500 a kai, to ya zama riba, manan kenan. Duk abin da domin me shi dama adashi ko bashi an gina shi ne domin taimako. To abin da ya zama an zo an ɗora wani abu a kai ya zamto riba, ya zamto haramu. Na ɗaya kenan. Yanzu abu na gaba shine kaman hakan nan. Idan aka riga aka yi jinga da ke, aka yi dace da ke, kin aminta, kin yarda. An je an ɗauko ki tayyib, yanzu mun fita ɓangaren shi eja daga can Najeriya. Su ji tsoron Allah gurin abin da suke kallafawa suke ci na fice gona da iri, ta wannan hanyar ake saka miki akai cewa ai in kin zo nan ba wani abin nan kuma da zaki biya. In an ison kuma zuwa tarar da waɗansu matsala, zaki biya kaza, zaki biya kaza, zaki biya motan da za kai ki gurin aiki da makamantansu. To dole za a samu matsala. Don hakan nan ken da za a yi ƙoƙari a ɗauko ki a kawo ki aiki. Ke ma ya kamata ki fahimci wani abu ɗaya. Mutumin da zai cire dukiyan shi, kuka yi da wajewa da shi, zai cire kuɗin shi ba sisinki, ko kuma ko da sisinki, mafi yawancin kuɗin shi zai cire daga aljihun shi, ya kawo ki aiki. To, ko da ce, ƙaddara ko da ce, 500,000 kaɗai ya ɓatar, ya kawo ki, da sunan cewa kun yi da shi, za ki ba shi a 23,000 ko 25,000, tun da kin amince a hakan nan dole za ki ba shi wannan haƙƙin yin shi. Wannan abin da ya kamata mu fahimta kenan. Ko da bai sanar da ke na kawo ki, ni abin da na kashe, 1,000,000 na kashe na kawo ki ba, wannan ba bai ga ki ba sani nawa ya kashe. Al-muhim, an kina zaune ne kadai an tsamo ki yayi miki komai an kawo ki da su cewa to gashi na kawo ki zaki aiki, zaki dinga ware mini kaza har ki cika ta mini kudi na 100,000, jaka 25 ko jaka 23 ko da biyu ko makamancin hakan nan. Kuka yi jinga akan hakan nan, to ki sani haƙƙinta ne, haƙƙin shi ne, zaki cire ki yi aiki, ki yi kokari ki ba su kudin su. Sabila da me? Tun farko kun ɗauki alkawari, shine almuslimuna ala shuruti, kun gindaya a bisa alkawari. Fatan ana fahimta. Dan hakan nan
Jan hankali a wannan ɓangare na su shagalan da ake ɗaukowa shine idan an tashi ɗauko ki fara neman sanin haƙƙinki. Nawa za a kashe a kanki, domin ki san ga abin da zai kama ga abin da in kin tashi biya za ki biya. Wannan shine. Shi abin da ya shafi su iyayen gidan zamani ko uwar jirgi ko uban jirgi ko makamancin hakan nan. Ya kamata tun da kun yi jinga da ita tun farko, batun sanji na hawa yana sauka, ita bata san komai ba itan da aka ɗauko ta. Ko she ku yi kiyasi akan abin da kun san cewa ba za ku cutu ba, ballantana wani maganan sanji zai taso ko ya sauka, ko ya yi hagu ko ya yi dama. She ku ji tsoron Allah tun da an kawo ta iso yanzu ga yanda kuka yi a takarda. She ku ji tsoron Allah ku cika ta alkawarinku a yanda kuka yi da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisi, ikhwanukum khawalakum, masu aikinku, me yasa aka gabatar maimakon a ce khawalukum ikhwanukum, shaka ce ikhwanukum khawalukum. Tausayi ta musulunci da nuna maka cewa ba don bawa na aiki a karkashinka ba ko mutum na aiki a karkashinka za ka ci zarafin shi ba zai zama dan uwanka ba. Shaka fara gafatar maka da ƴan uwantakan da yake ya dace. Shaka ce ikhwanukum khawalukum, masu yi muku aiki ƴan uwanku ne. Shi annabi ya ce duk wanda Allah ya ɗora wata daga cikin ƴan uwan shi akan shi yana masa aiki, to ku ji tsoron Allah akan su. Irin abin da za ku ci ku ciyar da su shi, irin tufan da za ku tufatar da kanku ku tufatar da su shi. Sabila da ne Allah bai ɗora muku shi ba su ba domin ku ɗora musu abin da zai fi ƙarfinsu. Shi Allah ya ce fala tukallifu, annabi ya ce fala tukallifuhun ma la yutiqun, kada ku tilasta musu